Humaira ta tsani maza, ta tsani soyayya, tana da jijji da kai. Banzawawa kawai. Yay. Wow, so beautiful. Thank you. And you too. Ka san kuwa yawanci daga cikin mutanenmu idan suna aiki ba sa tsaya su yi sallah, kuma hakan babban kuskure ne. To wallahi sa su gane, saboda ka san sallah ita ce gaba da komai. Wallahi Faruk duk abin da zai faru sai dai ya faru. Na gaya maka fa Musa fa, wallahi tsotsayi ne fara da wannan. Dan Allah ka yaku. To yanzu ya kake so nayi? Dan Allah ka bani nan da sati biyu insha Allah idan kama wayarka. Kai kuma waye kai da har zamu zo muna magana ka dinga shiga mana? Tambaya kake shi wane ne a wajena? To shi din ya kasance abokina ne, kuma babbar kyauta da Allah ya ban shi ya kasance ɗan uwana. Ba za ka taɓa sanin girman abotaka ba sai ran da wani ya yunkurin cin zarafin abokinka kuma ɗan uwanka. Wannan waya ta ce Infinix 70,000 na siya ta. Idan na baka ita komai ya wuce. Mai kyau ma ai ni gaba ta kai ni. Me kake kokarin yi? Ya ka dauki wayarka ka bashi? Ko dai har yanzu kana nan kana tunani aka rigima ku da Musa ne? Gaskiya a wannan lokacin da nake ciki bana iya tunanin komai idan ba na ta ba. Akan kirjina na dora hannuna, idanuwa na rufe yayin da nake tunanuta. Idanu na so makance ba su gane kowa sai ke. Ina mai umarnin sanar da ita cewa lalle ita ce mafi cancanta da shiga cikin duniyar da zan rayu tsakanin raina da kuma ruhina. Ka ce min ga dukkan alamu wata kyakkyawar budurwa ta yi awon gaba da zuciyar abokina. Idan ka goni ma ka gaya masa na haɗu da wata kyakkyawar budurwa mai ɗauke da tattausan murmushi da ta sace zuciyar ɗan uwanka. To ta yaya za ka sake ganinta da har kake tunanin cewa za ka ƙara shi rayuwarka da ita?